Assalamu alaikum. Intini, yau ga ka a filin nan namu wanda za mu iya kiran shi da sabon fili wato na jin ra'ayin al'umma. To yau al'umma muke so ka wakilta ka faɗi ra'ayin nasu. An yi wa siyasa fyaɗe ko kuma an yi wa amana fyaɗe a siyasar jihar Kano. Amma sai kasance an samu wasu fitattu zakwakurai banda irin ku idan ka cire ma irin ku kaman a ciki za mu iya ɗaukar mutane biyu. Akwai sanata Rufai Sani Hanga wanda ke wakiltar Kano Central, sannan akwai mataimakin gwamna sun ki yadda a yi wa wannan amanar fyaɗe da su, sai ya kasance babu wanda hankalin gwamnati yake kan suka sa a gaba kamar waɗannan mutanen biyu. Wai mai jawo haka? Ka wakilci al'umma ka faɗi ra'ayin al'umman baki daya. To jama'a assalamu alaikum. Kamar yadda aka sani sunana Mukutar Garba Intini, sarkin yakin sufa sanata Rufai Sani Hanga, a da shugaban kungiyar Abba 4+4, a yanzu kuma shugaban kungiyar Abba 4+0, kuma at the same time kakakin kungiyar Kwankwasa kawai ta jihar Kano. To alhamdulillahi wannan tambayar taka abu ne a zahiri, kowa yana nuna tarbiyyar gidansu. Tarbiyyar gidansu sanata Rufai Sani Hanga sufa sanata, tsohon dan majalisar tarayya ne, tsohon tirejara ne na AUNCP, tsohon shugaban matasa ne na PRP, tsohon rep ne, tsohon sanata ne, tsohon shugaban jam'iyya ne na CPC, duk shi kadai. Kaga shi nationalist ne, kuma sabon sanata ne, kuma deputy minority ne. Ya kamata ka gane sanatan da ya fi kowane sanata ƙuri'a a Najeriya shine sanata Rufai Sani Hanga. Sanatan da ya fi kowane sanata aiki a Najeriya shine sanata Rufai Sani Hanga. Babu wata local government wacce sanata bai yi aiki ba. Idan na fara ma daga karamar hukumar da na fito, kakkace na yi son kai ta fage. Mun gina makaranta a cikin masallaci. Akwai makaranta Abdullahi Sani za ta rushe, sanata ya taro ta a D2. Idan ka tafi akwai makaranta Sula Camba a Rijiyar Lemu, sanata ya buɗe ta an gyara ta. Banda fitulu da ya zuba, banda motoci, duk wani coordinator na jihar Kano sanata ya bashi mota. Duk wani director na 15 local government sanata ya bashi mota. Banda daraktocinsa, banda yara marasa kunya waɗanda suke amfani da damar su a information suna zagin mutane, suna zagin malamai. Akwai wani yaro na Kwana Goda mai sai da doya da kwai, wanda yaron nan duk abin da ya ba za mu yi mamaki ba, saboda shi dan gidan Alkubus ne, kuma Alkubus muna zargi a bola ya mutu. Wannan ba wani abu bane, abu ne na siyasa. Yanzu fa na Lakwa ya je an yi kiɗa a nan kusa da caji ofis ɗin Mandori, akwai wani yaro Ali Gyara an kaɗa mai gwauro da ƙyar ya gudu, aka ce za su bi ta Kwana Goda. Da Allah da Annabi aka hana yara su bi, saboda ita bebi mai kalangu, in dai aka buga kalangu ta fi shekara 50 sai ta fito ta yi rawa. To ita bebi mai kalangu mata ce a gurin Alkubus wanda ya rasu. Akwai wani yaro wanda yake lakabi da Nagoda. To idan ka kalli yaron nan, Nagodan ma fa muna da labarin daga Ghana ya zo, ba dan Kano bane. Amma kullum maganarsa sanatan tsakiya. Sanatan nan ya bashi mashin, ya zo ya bashi kuɗi, Samir ya bashi, an ba abokinsa mashin, an ba wani yaro wanda yake a Gama wanda baya aski, wanda ake zarginsa da kama tattabaru a Maka. Amma yanzu saboda an kamo shi fa an mai shaida ya daina zuwa Maka, yanzu saboda yaron ya fito ya zagi sanata, wani mazaunin Gaba zaka ganshi ya sa haƙorin Maka kamar ɗan Daudu. Amma Intini na yi mamakin wannan maganganun naka. Kana da duk irin waɗannan mutanen sanata ya taimake su, amma suke wani magana. Ya taimake su har da zawa'i, har da wannan yaron mai korar jaki. Wannan yaron kabara zan zo kan shi daga baya, bara in gama da wannan marasa mutuncin waɗanda ba san mutunci ba. Sanata yana ba mu kayan abinci da azumi a raba da su. To su abin da suke tunani sai sun taɓa sanata za a yadda da su. Akwai yaron faɗaɗɗen ɗan takarar sanata wanda muka linka so 3 tun dirki. Shi saboda taɓa sanata ma gwamna ya ɗauki kujerar Maka ya bashi. Ma'ana kaga su sanatan nan su suka jajirce aka tabbatar da kujerar nan ta gwamnan jihar Kano, wanda mutumin da bai inda sanata suke zama da Kwankwasa ba fa ya zama. Ina so in gaya ma fa wannan mutumin fa da mota ba fasinja ta gwale yana ta ramewa kamar ruwan aski. Ita amana haka take. Bara kuma in baka misali da mai malabu ne. Kwanan nan fa cewa shi akan ya ci amana mai gidansa gare ya rasa ransa. Kaga shi dan mutunci ne, ya nuna tarbiyyar gidansu.
kowa yana nuna tarbiyyar. Ina gaya ma tun daga Gwale za mu kada mutumin nan cikin ikon Allah, mota ba fasinja. Maganar deputy gwamna, kullun shi deputy gwamna shekararsa kusan 65 ya ce me ya rage masa a rayuwa. Alhaji me kake jira? Kuɗin da aka yi wa sanata ta yi in ka ji su wallahi ba za ka iya, kanka ba zai iya bacci ba. Maƙudai ne sun fi ma na wannan motar ba fasinja, ai sun san bai da kowa, shi kaɗai fa ya tafi. Deputy gwamna ya ce ba zai ba. Tunda idan ka duba constitution sashi na 188 ya faɗi yadda za a cire deputy gwamna, amma haka suka bi. Wanda ya gabatar da ƙudurin ɗan jam'iyyar NNPP ne, anan ya zama majority leader, amma a yanzu ai ba majority leader bane. Shi kansa sifikan da yake kai ba sifika bane. A ina aka zabe shi? Ya bar jam'iyyar da aka zabe shi. Gaba ɗaya Kano halattacciyar kujera fa guda biyu ce. Sanatan tsakiya, sanatan da ya fi kowane ƙuri'a, sanatan da ya abin da gwamna bai ba, mota sama da guda 200 sanata ya raba. To ya wani maganganun kan mu ja lokaci da yawa. Me isa wai su biyun nan duk mutanen da suka yarda a ci wannan amana da su, me yasa su biyun nan suka sa a gaba? Albishirinka su ne 'yan siyasa. Sanata Rufa'i Sani Hanga ƙwararre ne, ya san kurɗakur, ya san yadda ake ƙulli, ya san yadda ake kwance shi. Deputy gwamna tun 99 yake tsohon ciyama. Ya kamata ka gane algwa. Shi wannan yaron Gamboli ya ja in mai korar jakai. Yana korar jakansa. Sanata ya ce bai kamata yaro yana harkar siyasa yana korar jakai ba. Ya kamata mu bashi mashin. Aka bashi mashin ya je yana yin acaɓa. Yana yin acaɓa, wai amma ba shi da wanda zai gaya magana sai sanata, sai Samir da ya sa a bashi, sai kuma deputy gwamna mutumin kirki. Kuma ita amana dole sai mun haɗu mu matasa, dattawa ma fa sun nuna mana, ina ga mu matasa. A dinga kiran mu wai za a baka kujeran maka, me yasa a baya ba a baka ba? Za a baka mashin, me yasa a baya ba a baka ba? Kar ka manta fa shi mutumin fa da yake lamba 1 haɗa shi kawai aikinsa fa miko shayi. 2018 fa oga ya ce su shiga ɗaki su fito da ɗan takara, suka kasa. Oga ya ce duk wanda kuka fitar kun na yadda, duk wanda kuka fitar zai kun yadda. Ya ɗauko ya ce kawo mana shayi, ya ce to mu tsarinmu na kwankwasiya, kana ji na dai daga ɗan aiki ka zama chief executive officer. Ɗan aiki kamar yadda ɗan aiki ya zama chief executive officer, haka muke so mu a kwankwasiya. Bari mu kyale ka, amma daga karshe dai na san abin da kake so ka ce. Kana nufin wata kirkin yarda a yi wa wannan siyasar fyaɗe da su kuma amana a ce a yi amana nan fyaɗe. Wata kirki shine dalilin da yasa su kadai suka sa gaba kenan. Ai duk mai hankali da tunani idan ka kalli taro da aka yi a duka local government, bara in baka na municipal, duk wanda ya bada gudunmuwa a jihar Kano ya taimaki tsarin nan ya je taron kwankwasiya. Idan ka je fage haka ne, in ka zo taro na haka ne. Yanzu idan ka shiga taro ne akwai aikin sanata wanda titin layin sunan shi layin mutuwa wanda ya fita layin inuwa mai sanata ne ya yi shi. Kuma wannan ofis din ma na sanata a Tarauni yake, banda makarantu da kuma ina so nan gaba za mu gayyace ka zo kamar sako na ƙarshe ina so na faɗa kuma mu ƙara faɗa, mun faɗa falan ɗaya ce. Mota ba fasinja ta Gwale, in Allah yadda daga Gwale za a fara kada ke. Kuma sanata Hanga muna godiya da riƙon amana, kuma duk wanda yake tunani ya shirya akan deputy gwamna za mu nuna musu kwankwasiya ake, mun ba da nan da mako 2 duk wanda ya sa hannu za mu mai kirani.